بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعد المسلمون بعد لميرلالو بألتنت تنتوله جل وعز بسلك لما صلى الله عليه وآله وسلم a nan a sahibolu a nadu ke wani a nin menubula te la taransi lonoma fujianin la kira lonoma o baikola assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun bifanan insha'allah alalade maroto a nan makoyau na lamantabe a kan na waladatu na programoto durusun min sirate khairul bashar sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wala mu kilayin ma a.s.w. a baloniyarci a ana la kunyalo ana la dofolo kasa ta bādin musulmuliye yin na a sikanyarci na wata bi in allahu nadiyata alayi Wala be kilanna wala da tallolo bi ta'ala wale mu adarsu a 8:50 bi ta'ala na kitabo Memo alfasul siratin rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam shalati ba na kitabu samban kumbo Memo al'imam ibn kathirti rahimahullahu ta'ala da tambila na kasha dati membidandin ashraf al'ashraf alyahudi alyahudu na falutiyo wa alyahudi keba ba mai yanonko aikilan kila ma ba sallallahu أي صاحب البطر رضي الله عنهم أجمعين أي مدينة كل من تورا أي داب لمسلم يالا أنينكب لمسلم يالا أنينكب لمسلم يالا وكاب ولا داتا بلا يافا نيادل نترتن نوكا شال داتي بري دا <coughs> من بدن نكاب بن الأشرف على فاني على. ابن كثير أي من سات على كتابه كنو وناتك أي كمو تكوما ان دُوْلُ كده فانياتو <applause> ابن كثير ما ودلو ساتا ولنت نناتد كتاب دول فنن كنوا كوندالتالا نيامين ا نتاطال نابا الكتاب كنوا مم فاتي الامام البخاري رحمه الله تعالى على صحيح وكونو ناترى ايا على اسناده كاموت ما بن عبد الله ما رضي الله عنهما يقول جابر Kwala Rasulullahi alala kila nyimma ya banke lundo aninsuwa akweyeko. Man li kaabi bin Ashraf. Ako al Yahudu uh, kutunkano o balafirin to. wa tajirante wa ko ayimman tora nina sahibolu. Man li kaabi bin al Ashraf. Muna jumale ben danila, jumale ben Kaabi bin al Ashraf la kuoto. Jumale be wulla. Ayetaye kaabi laban. Isajeko. Nsidaha kaabi la kuoto. Kaabi la kuoto. muslim wal sidaha man toroto akofa innahu kata ta yin qad adha wa rasulahu a tonya tonya ate alaman torale de ay kila nim fanam batar alayhi salatu wa salam bin kila wa sahibole radiya Allahu anhum ajma'in wa tumuna basirin walonim baro to madaron kribit sahibo do lulta fa qama muhammad bin maslama sahibo min ikafa muhammad bin maslama maslama dimma aradi allahu anhu alama ala dunya lama biri ku momay dorong walonim barote makribit awulta lota mo flas wala king kala ka ku modante kilay alayhi salatu wassalam min kabni wala muhammad bin, bin maslama atam sahibul tamiyal ka tonin kilanyim ma kilin alayhi salatu wassalam amam fiya ya sahibu tara atoyke muhammadin nin hakilo mambo modantanne mu ni muhammad bin maslama a wala <muchamad> bin Aslam bin tawulta, akumata, Aku an kaab, ka Muhammad bin islamu bin wulta faƙala akumata kuma akwai ya rasu ite ita alala ƙilawo a an aƙitula munannu ibalafirin da bam ka'abu nimbulola ta kan nrafa ban ya kuma na kan babu yau bala na fambala ban ibalafi lawalla ba ita lafila min na doron ila fitan min na ya doron ta ba

a kayan ar rajula ntolanyi mawakai walim walam kilati alayhi salatu salam kad saalana na sadaka a yankanin sadalula walam a kafin ay a tara uh, min na bisneya su wula ɓin na sato kai kanɓin ko senola a kafin yi kwallon bondi allana floto a kankanin wa in na anana, annana a mo wala wani alayhi ta alaihi salatu salam Muhammad, a tonya tonya ni yin batan di baki a yin dunin di a yi kan a yin batan di baki wa in kad ta a saslefu ka a yi fele, a yankanin jakolula a yankanin sadar alfanan na kowalfila a

Uh, a meta tankundin nyawo nyan isalon kuriya anin nafikiya anin dabar jawo wala katara tuturin a son nomo kono a farin je tep fajan na lumen na mare be tubila kadu musulmi akono wani mai manta benta de uh, ta faye muhammad bin maslama kaye inna kadi taba na hu a kaye ko nyin muhammad ha n tol den bula nomale de, de. silan o ntol n tol ba nomale folo de fala nu an na da hu bari mallafin nga tuje ka bi sayin abu a noma hatta nan ila ayi sha'in ya tsiro sha'anu mbe lamai kan nan gaji be alakuwa sayin folo ba noma da kaji be muna la laba wa bekele nya dile a kawale tan di ka abu bato bara a ya tara min maslama a bai lafirin yera a ka fere wa kuma sifa la min bai diya wa ta mallafi kila alakairu la kairula, alayhi salatu salam.

Uh, wala mu sittu na waskanti o sittu na waska situna waska wala waska o, wala mu sittu na mo ka konto min bandi manu a kamen suman ban eh, sunkar salu salo kam ma ban wala jannin salo be ko sama a kamen bandi ka wanya ni o suman fasi nya taworo a kai ko lafte yen don to wala bal woto imma ko da wala ka da wala ka da

Kwala ka abu kwaye ir hannu ne nisa a kum, a kaya yi ku a kwaye ku, Allah mu solo, Allah fito mu solo, albe wala kela nye garanti yadi, nin tuma mai nalman na julo jono, mba Allah mu solo lalata ta nye ke jonoti, wala nye ke nan nafa fi wati. Al talde. Je, a te man fi wafe mera funa man ke sahibu wala mu so di. Nga nyin na kulu mbali ya anala barafili mo, anala nyin nyin matana ya, anala nyin kafantu ya, anala nyin kenyanta ya, anala nyin kenyanta ya, walanti na ke laɲi mako su sallallahu alaihi wasallam altalin al talin da hain ne kaɓab la kowace amma afoya ko ala sani fangal na kala amma afoya ko ala sani fangal al bai kala garantie na mota aman fando do to laso ta fangal ta fa na manke la soloti abar kaɓab la balo firinta tal kulubali a su a hiboli lamu solo. al'adu ya laka macalumi ka ikaye kaifa narhanu kanisa ana ikaye zai ka bari fana. ntol benna musolu kelayte garantie ti nyadile wa anta ajmalul arab adu itele mu itemu arabol kono mo nyimma balati de nintol nganna musolu kete garantie de ko ri amere te ton dalla musol be busila na kabdu kare fanan anta ajmalul arab itemu arabol kono mo nyimma balati de eteli nyi nyate bet yalon kabd abada qabilo min to arab qabilo lamu bara wulu ba wamu ara wamu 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 al yahudolati wamu al yahudolati adu abi al yahudol ladinol falanta

ruhi na bi wasu a wasu kain eze na vau ma da yi kohai don ji karni yin ba alkanayin danko a tafaya garanti ne a fata-fata mullet don to a to dun balwala manikasowarla a to dun tamari walla burro walla sha'iro walla kamho a raguwar sene wani a ma ta tafayan don to wani ka'abi a fay

konko si mu ta nyawo ka buka jeno ke puri si baluno wala ne kafa ta jo al hurra wala ta akulu bi thadiha foru so, hanna tar jalambatu lalemu asi konko fo konko ila fala fala barati balula sunjo walamu wala mu ate jeno ke la nasi domor nasi wo ke sababu balu e ka ko kam du gar kudo ji dingol tawol dino len tawol ke no la garantie te e ka ko hada ar alena obekalanye ngaybe balati e ka wala kinna narhanuka lama ikai ko ha mbe ma sofiane ko wala mu asila wala mu joronti na kele joronglu mbe wala kele garanti oti nimela julo jono nzi waddi lay sata bar qistilani lunna ba woko walladhi qalahu ahlu ahlu lughati annaha dir'u bar arabu kangol lonnalu arabu la kangol lonnalu wale e ko adir'u e ne ko mbe men dile la garanti oti wala bo sojarol kaddendi ko men dum me ya lun ko ni dandi ka malamu ni be kelo kono isaje ko ni sai fangola walla bun tambola wala kalola kane baramano balo bala wala mu e ga kombe wala kala garantie bidun ka abna ta son wala an yatiya muhammad bin maslama nata fa ko sai in nim mo nyolu min ko nyantan ni wallel dontola lunkari minale anata lahid walu birin walwan sita faja a hulailan muhammad bin maslama ana namo yau lunata wa sutola wa ma'ahu abu na'ila a nimen basilokan sahibi dofanin ikafin mai abu na'ila wa ila, nyin, yahudu, a ku ka'abin raza'a wa abu na'ila yin a yahudu kyawanyin a badin wale mata na musu kilin wale yasu sun ji sun ji biri futa da don fada'ahum ila al-hisn ka'ab bi ibn al-ashraf anate kumande

aka ita kata min tole yin suton na su be kurin ta nyamin ita ka finti ita ka finti ya mara wako ko ita ba fa kala ka abu kai ko in na mahuwa muhammadu bin maslama ko min kan kili a kai wa muhammadu bin maslama la ko na ne kabirin nun in ka walam wa a kai abu na ila yin do mun ba din wale musu kin ni be su sun din ko abu na ila wallan koto. Akaikawa mulalti,

akai inna ma huwa akai akai hey dukare dukan da hanni akala muso dukare da hanni nim mun dum muhammad bin maslama wa radi'i do wa mun ta su suso nyolati mi an kon na be muso ni memo abuna ilati akai ko innal karima kai ko mo bunya mo horoma mo law du'iya ila ta'natin bi la ajab hani suto lam ya kile kai nanan mbeso so la kata dangule sayabu kasila qala فيلر لاكو فيلر لاكو جابر اكو ويدخل محمد بن مسلمة معه رجلين ويدخل محمد بن مسلمة معه رجلين اكو بين كتا دورون انا أتعرف فيكو محمد بن مسلمة سيدنا اني مو فلا سيدنا كنوتو قيل لسفيان سماهم عمرو اكو سفيان لنا لم من فنين في e kay ko fo amr mi yanum kay yin ale ni hadithu mutawalla bulu fa yaw molu tolo fo la bang kabu ko muhammad ni men yadum kono to ma qala samma ba'dahuma ko hakay ay wol dol tofa la qala amr jaa ma'ahu bi rajulayn muhammad min maslaman in kayfa la latata wa qala ghayru amr ko men man ka amr ko lel abu abs bin jabr wal harith bin aws wa abbar bin bishr yin molu wallani muhammad bin maslama be silakilin

Muhammad bin Maslama na tafa ko ha ma ra'aitu kal yawmi rihan ko ha bar ka'b be karban ji seradin ma e karban ji sifa ma wa karban ji odia nyamin atiya ba bin man karb nana man seradi soto bi membe seranin komin nyimbe nyame qala ka'b kai ko indi a'taru nisaa al arab akai ko arab muso ka fudun tay ko arab muso wale karban ji dedano arabol beti de وأكمل Arab أدون ولك كملت أرابول بيتي

aka <muchamad> mai ala kuri da ba ni lummen na ni na ala jalla wa ala ala kiti na ala lanyi nona ta wani wa fana buka fere ko adun ala fana bele ka ban abuka sobi no abuka nyame no abuka fere no hani kokilin na wani na ala kowal kake laban wati ƙala ka abuka ya kuna maka isin kuma sumbu no fashan mahu muhammadu bin masu lamai ka abuka kuma mata ya sumbu ثم اسمى اصحابا

nga bondi duniya lonna ba e ka me ibn al mulaqin ana ta fa'idal tani hadithoto ako fihi abani hadithoto jawazul kadhib abdala momi yanun kana jawal be kelola jawazul kadhib fani afo be dala o mari fil harbi kelonyin kono wal khuda anin ka fero tabi a jawo kamani men be kele kan bari hadi kelola anin men ni wal mulunta qala ko fa innal qawla wat taqawl ka kuma ola ola al kalim yan na naku kalama aninka kuma kamon bani laatu ka sabba laatu wa huwa mubah fil harbi wa kadanule tan man tadje nin aya tara al nin ni jawal be kelola wasi kenola ay faida fa la nyam fa namu tadje wa fihi abukuna an yuqala inda dhalika lil kafir fi anbiya sallallahu alaihi wasallam atidar asidanule muslimu ni aya tara be kelola walay be kelo tabikan in kafirul tema a sai dano le ye nene ne ye kuma fokila ma sallallahu alaihi wasallam min yanun ka na fola de bari ma fo puruka kila do ya kabulala bari ba fo kammen men kam wala mun yinti puruka wa kafiro nyin delino isaje ko koy be lano la kan nyame malam yakun fi dhalika shatmu rasulillah bari wote kala nyinde ko be kila nenale de sallallahu alaihi wasallam hanibe kuma ko dollel folama mi ko

mbi ala danila subhanahu wa ta'ala alamanyi walala min kake alaman abewule aladan manyan yano kama ana labarajiyo sato ana anala nawa ana labinyo alaman tankala fayyito ma a fankankula anin nin tobo yano alama alayake sababoti boti ka barajo soto ana aljanno ala ma nsola manta biyan wula alaman tankala kunna kuyama. alaman sola la banya nyimala alaman tankala la banya be alabulu alamalen be bulala kande jono kono alaman ala kanam badal ala kana badal mo bondim bala alaman balula tawhido kan anin sunno kan alaman fala kan nabe wulin la yawmal qiyama alama alay wulin di tawhidu dun kawul fi anin sunna dun kawulo nin nawulu lalu anin nakaramolo anin badimul muslimol be mu meo amin ya rabbal alamin hada wallahu a'lam وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك